muje an kwance kura ta shigo gari wai ku lafiya kuka wani biyo hanya haka ce wasu mahaukata da gudu haka da banke mutane. Kai baka ci arabin diga bane kai yanzu ka sai garin nan namu yake tashin hankali ko da yaushe kashe mutum ake yi kai kaga mutum an mai da shi yanzu kamar tumatir sai a fasa shi fus haka ba dole mai da Allah can wata bindiga a ina bindiga take a ina kuka ji karan bindiga nan fa cikin abin nan gurin garin mai unguwa fa sai kaga mutum yanzu an mai da shi kama akuya sai kaga an fasa shi kamar tumatir da bullet. Wai dakata wai shin a ina kuka ji wannan abu? Na ce a bayan garin mai unguwa bayan gidan mai unguwa nan daga dan dajin nan fa. Kai da Allah ji yara shashashu kawai to ai waɗannan ba karan bindiga bane yan abun nan ne yan sintiri ne yan sa kai ne na garin mai unguwa dan gara da Allah fa. yan sa kai ne suna training din harbi ne domin su razana yan bindiga suna harba wannan ne domin yan bindigan su san cewa suna nan bakin rai bakin fama suna nan suna aiki amma ku kawai kun ji kara kawai ba abin nan kawai kun wani ta waka da gudu wani abin nan haka yanayin garin ne yake ake tashina a hankali abin namu sai ya kaga an kashe mutum an fasa shi fa. Ai wani abu ma sai ma honorable Isa Ashiru Kudan ya hau za ku ga wannan yanzu ba yan bindiga abin nan yan sintiri suna ta training ba suna ta abin nan ai honorable Isa Ashiru Kudan shine ya fito takarar gwamna a jihar Kaduna to sai ma ya hau idan ya hau to 100% muna kyautata zaton zai ba da gudunmuwa 100% wajen matsalar tsaron da take addaba mu a jihar tamu ta Kaduna. To Allah ya sa ai birni da karkara sai sun ji daɗin honorable Isa Ashiru Kudan dan haka kar ku ji kamar kun wani damu kuma gaya ma al'umma su shirya zaben honorable Isa Ashiru Kudan domin ya fito babu wani matsalar tsaro ta kare insha Allah wannan shine to ni da ma garin mai anguwan zari da haka sai mu dama karmushin take kowa ya zo mu raka da ni da